wa'innan su ne matsalanka, wa'innan su ne matsalanka. To dan uwa ga sirri zan baka shi alfarman annabi, in dai wa'innan su ne matsalanka. To ga sirri zan baka, za su daina zama matsalanka da izinin ubangiji, alfarman mutuncin manzo Allah su daina zama matsalanka. Dan uwa amma in ci arzikin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai min sharing din bidiyon nan don arzikin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ana fama da talauci yau mutane katutu. To ga sirri har gida kana kwance zaka same shi. Dan uwa yanda ake yin wannan sirri ne na Fatiha, amma ga yanda ake yin ta. Kullun zaka zo ka buga alula, idan ka buga alula kai nafila raka'a biyu ma ta yasara na aya. To dan uwa yanda ake yin shi, zaka zauna zaman wurdin alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin yau kafa 10,012, kafa 10,012. Kowane harafi na Fatiha sai ka yi shi kafa 10,012, kowane harafi sai ka yi shi kafa 10,012. Aga alhamdulillahi rabbil alamin kafa 10,012 yau, sai alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim gobe kenan, arrahmanir rahim kafa 10,012, kafa 10,012. To haka su ma sauran haka zaka dangaye su kafa 10,012 kullun, zaka yi 10,012 kowane harafi kullun zaka yi mata 10,012 da kan niyyar biyan bukatunka na jalabi na kuɗi. Wallahi dan uwa idan ka gama, na rantse da girman Allah kafin ka kammala wallahi sai ka ga ijaba ko ta ko ina ta fashe maka. Fatiha tana da faɗi dan uwa, wallahi ijaba ne na fitina na kat. Mun ba da shi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.